yabo da godiya sun tabbata ga Allah makaɗaici, abin nufi da bukata wanda bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Babu wani kini kuma da ya yi kama da shi, babu wani abu da ya yi kama da shi tabaraka wa ta'ala. Da yabo da godiya da mulki dun nasa ne, shi kuma ya cancance su, kuma girma da ɗaukaka na isa da bunƙasa na gare cikin sammai da ƙasai, kuma shi ne mabuwayi wanda yake kuma gwani. Na shaidawa ba abin bautawa da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, ba shi abokin tarayya, ba abin da ya kama da shi, babu kini da ya yi kama da shi, babu tamka gare shi, shi kadai yake tabaraka wa ta'ala. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne, ya zo da wato gaskiya a bayyana ƙarara da kuma addini madaidaici akan kuma tafarki wanda yake madaidaici. Allah kai salati da sallam ga bawanka manzanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ka aiko shi mai bishara ga wanda wato ya kyautata ɗa'a da biyayya gare shi, kuma ya zamanto mai gargadi ne da ukuba ga wanda ya taurin kai bai kuma yi wato imani ba. yan wa musulmi, ga fassarar khutbar mu a yau da yardar Allah tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan hani da tsawatarwa gabarin wuce gona da wato iri cikin addini. Kada mutum ya wuce inda aka tsaye da shi, da kuma wato hani gabarin wato shirka. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. ‘yan uwa mu'minai musulmi, ku tabbata akan wannan tafarki wanda yake fes miƙaƙƙe sambal, wanda ke wato kunshe da wannan aƙida wacce take ƙarara, wacce take fes, aƙida ta tauhidi kaɗai ta Allah, wacce take kore wato shirka da bid'a da ilhadi, ƙetare iyaka gabarin inda Allah ya tsaye da bayi da kuma ɓata. Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare ku kuru, kuma ku yi hankali da wato wuce gona da iri, guluwi da zurfafawa. Ku kuru gabarin wannan da kuma bid'a cikin addini. Lallai wannan akwai hatsari wanda yake mai girma, kuma lallai ubangiji tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, mahalicin bayi, makaɗaici, wanda ya cancanci a bauta masa shi kaɗai, ya hana wato bayinsa wuce gona da iri wurin ɗaukaka junansu, ko zurfafawa, ko wuce gona da iri wurin nuna musu ƙauna da wato so, musamman ma cikin annabawa da manzanni da salihan wato bayi, kamar yadda nasara wato kiristoci kenan suka yi wa bawan Allah annabi Isa
alaihi salatu wassalam suka wuce wato gona da iri, suka faɗi maganganu iri-iri wanda wato suka ƙetare iyaka. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi kira gare su don su dawo kan tabarki, domin duk wanda ya tsallake iyaka to kaga ya faɗa wani rami kenan, ya shiga wani daji wanda sai an nemi an dawo da shi. Allah ya ce ya alal kitab, ya ku mazowa littafi na nasara ku kiristoci, la tablu fi dinikum, kar ku zurfafa ku ta gona da iri cikin addininku, wala taqulu ala Allah illa al-haqq, kashedi kar ku faɗi wani abu dangane da Allah, sunayensa ko sifofinsa tabaraka wa ta'ala, ko ku ƙetare umarni da ya yi face gaskiya. wala taqulu ala Allah illa al-haqq innama al-masihu Isa ibn Maryama rasulullah. al-masihu Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam manzo ne na Allah, wa kalimatu alqaha ila Maryam, kuma ya samu ne da kalima ta Allah, kun fayakun, sai annabi Isa ya kasance bisa umarni na Allah tabaraka wa ta'ala, wa ruhun min, kuma shi ruhi ne daga gare shi, idafatu tashrifin, dangantawa ne na wato ɗaukaka, nuna ɗaukakarsa da darajarsa. fa'aminu billahi wa rusuli, da ku ba da gaskiya da Allah da manzanninsa. wala taqulu thalatha, ka shaidi kar ku ce Allah uku ne, Allah da, Allah huwa, Allah uba, kar ku yi haka. innama Allahu ilahun wahid, Allah shi kadai yake wanda ya cancanci a bauta masa. subhanahu an yakuna lahu walad, Allah ya tsarkaka tabaraka wa ta'ala gabarin a ce wato yana da ɗa. lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, dukkan abin da ke cikin sammai da ƙasai gare shi ne, khalqan wa mulkan wa abida, duk halittunsa ne, shi ne ya samar da su, kuma su bayinsa ne tabaraka wa ta'ala. wa kafa billahi wakila, ya isa a ce Allah tabaraka wa ta'ala wato shi ke kula da al'amuran da bayi suke wato aikatawa. kuma lallai ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda ba wanda ya cancanci abautawa da gaskiya sai shi kadai, wallazi yastahiqqu al-uluhiyyah wal ubudiyya, shi ya cancanci bauta tabaraka wa ta'ala, shine Allah wanda ya cancanci abauta masa. dan haka shi ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari akan wato kafirtar duk wanda ya yi da'awar wato cewa shi annabi Isa Allah ne bisa nassi na alkur'ani. laqad, Allah ya ce laqad, Allah madaukakin sarki wanda wato ba mai gaskiyar magana sai shi, ba mai faɗin daidai sai shi tabaraka wa ta'ala, babu wanda ya fi shi gaskiyar zance ko magana subhanahu wa ta'ala. ya ce laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam, lalle duk wanda ya ce annabi Isa masihu dan maryam ya ce Allah ne shi, ta wannan ya kafirta. dan haka laqad kafara alladhina qalu inna allaha huwa al-masih ibn maryam wa qala al-masih ya bani isra'ila a'budu allaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi al-jannata wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. shi kanshi wato annabi Isa masihu dan maryam ya ce ya ku bani isra'il, ku bauta wa Allah ubangiji na ubangijinku. duk wanda ya shirka da Allah, ya haɗa Allah da wani cikin ibada, ya haɗa su, ya ba wa wani sifofi na Allah,
Allah ya haramta masa aljanna kuma masa wuta ne, kuma azzalimai ba su da mataimaka. Kuma har yanzu tabaraka wa ta'ala ya faɗi wanda babu canji a maganganunsa, ya ba mu labari akan wato kafirtar wanda ya ce ba shi ne Allah ake ne ba, ɗaya ne daga cikin allolin guda uku. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Duk wanda ya ce wato Allah ɗayan alloli uku ne, da haka abu wasu daban, annabi Isa da mahaifiyarsa, duk wanda ya faɗi wannan ya kuma ƙudirce ya yi itikadi, to shi ma ya kafarta. To da haka wato sai a gane wannan, don haka shi ma ya kafarta. Allah tabaraka wa ta'ala ya kuma wato tsare mu ya kiyaye mu. Shi Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wanda ya cancanci bauta ta gaskiya, ubangijin talikai, makaɗaici shi kaɗai, wanda babu abin da ya kama da shi, ya tabbatar mana cewa wato shi wato annabi Isa bawan Allah ne, mahaifinsa kuma mai yawan gaskiya ce, siddiqiya ce. Da annabi Isa da ita duk suna cin abinci, ko Allah yana cin abinci ne. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala yake faɗi mal masih ibn maryam illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani at-ta'am انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون. Allah ya ce wane ne almasihu Isa dan Maryam in ba manzo ne na Allah ba, mahaifiyarsa kuma siddiqiya ce mai yawan gaskiya, da ita da shi suna cin abinci. Dan haka yi tsokaci ka duba ka ga yadda muke bayyana musu ayoyi, amma ka dubi inda suke kiran ƙarya. Allah ya tsare mu. To shi kansa annabi Isa ya yi itirafi, ya yi furici, ya tabbatar da cewa shi bawa ne na Allah tabaraka wa ta'ala, kuma wato haihuwarsa aka yi, kuma shi ma kansa zai zo lokacin da shi ma zai mutu alaihi salatu wassalam. Allah shi ne mai tabbata shi kadai. Don haka da kansa, kamar da Allah ya kawo mana cin alkur'ani yake faɗi inni abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aynama kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. فقال إني عبد الله يتني باوم ألاني آتاني الكتاب يباني للتابي الإنجيل وجعلني نبيا ياكم سنياني مي النبي وجعلني مباركا أينما كنت. كما الله سنياني من البركة دي إندنا كسنش الله منع البركة. هكذا أوصاني بالصلاة، الله مرجني ما يكين سلة، والزكاة da ba da zakari Allah ya bani ba da mutu hanya matakar ina raye, kaga shi matakar ina raye kaga sai mutu kenan. Dan haka wa barran bi walidati, in kuma zamanto mai tsantsar biyayya ga mahaifiyata. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya, Allah bai sanya ni mai taurin kai, mai girman kai, mai ruba, mai mugun hali, ko bai sanya ni tabbabi ba. Wassalamu alayya, in gaya muku ku sani ni amintacce ne kuma aminci yana gare ni. Yau ma wulin tunan da aka haife ni, rana haihuwar Allah ne. Ran da aka haife ni cikin aminci ne, babu wani ɓanna wurin mahaifiyata. Allah tabaraka wa ta'ala
tsarkake ta ya zaɓe ta tabaraka wa ta'ala, kuma ya wato ba ta annabi isa alaihi salatu wassalam don ya zamanto aya. da haka وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. إذ قتلكم باين أموت آية بيو إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. الله يا زابيت كنتجياتك تدعك والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت دلن زموت ويوم أبعث حيا دلن زاء تشين. to kai in aka ce maka Allah yana cin tuwo ya al'amarin Allah yana jin yawa kaga sai sake duniya kuwa sai mutu kawai shi ke inda kwanta ma aka yi ka gani shi kuma Allah alladhi la ilaha illa hu, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi, alhayyu alladhi lahu alhayatul kamila kama yaliqu bi, wanda yake da cikakken rayuwa wadda ta cancance shi karkai tunanin naka. shi alhayyu alqayyum me yace la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gangadi bai dauka shi balle bacci. sai a ce maka shugaba mai cikakken yi ba, shugaban kasan ba da ƙarya dawo ba, duk da cikakken yi ba da sojoji da wane ne da kuɗi dagar sai da muka yi ta addu'a tukunna ko ba ka ba, muka yi ta addu'a don turbuɗar da hanjin bakirai wanda suka so cewa sai sun kashe shi sai ya mutu don kar a zo a yaki, ko da yake yanzu ma dai ba ƙare shi suka yi amma dai ana ta bugawa ka gane girman addu'a da darajar addu'a. don Allah in ba dan addu'a ba ya za a yi mutum ya dawo. Allah ka rike addu'a da kyau, kar ka gaji kuma kai ta ikon shi. Allah ya taimake mu. Dan haka shi kan shi annabi Isa ya tabbatar da cewa shi bawan Allah ne, zaɓinsa kawai Allah ya yi ya ba shi littafi ya sanya shi annabi ya yi masa albarka, shi ma yana sallah, shi ma yana ba da zakka, Allah ya umarce shi bi mahaifiyarsa. to don haka don mu gane aƙida ta tauhidi ta imani ta musulunci, yan wa musulmi ku taho tare da mimi ta dabburin wasu ayoyi da Allah tabaraka wa ta'ala yake mana bayanin abinda zai gudana na wato tattaunawa tsakanin shi da annabi Isa alaihi salatu wassalam a fagen tashin alkiyama. don me? don kunyatar da waɗanda suka lankaya wa annabi Isa abinda ya yi inkari kuma ya kore abinda da bai dawa zuwa gare shi ba. Allah tabaraka wa ta'ala ce wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. in aka zo fagen tashin kiyama aka zo hisabi, to duk nasara ma'ana kirista Allah zai tara su zai ce to wannan wane ne? za a ce Isa dan Maryam. Allah sai ya tambaye shi ya Isa dan Maryam, ya kai Isa dan Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. kai kaje kace wa mutanen da na aike ka zuwa gare shi, ka zuwa gare su, ku riƙe ni da mai ku riƙe ni da mahaifiyata koma bayan Allah. mai annabi Isa zai amsa qala subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah. a'udhu billahi, wannan magana ina da mai taika, wannan magana ta yi muni. a'udhu billahi a ce ne faɗa ka. qala subhanaka, dama in ka tsarkake Allah kana tsarkake shi ne gabarin sifa ta naqas. duk wani abu da bai cancanci Allah ba to ka tsarkake shi, ka nisanta shi, ma'anar tasbihi kenan. kuma ibada ce mai girma na zikiri da ake so kai tasbihi, wasabbihuhu bukratan wa asila. kace subhanallah, ina tsarkake Allah gabar duk wata sifa makaskanciya ta na kasu wacce bata cancanci Allah. na kula ma laysa bi haqq, bai cancance
bai cancance ni bai kamace ni ba isa ba in faɗi maganar da ni ban da haƙƙi a kanta ni awa ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi ka san abin da ke cikin kokon zuciyata da raina don sani na ka bai Allah wala a'lamu ma fi nafsi ban sani ba innaka anta allamul ghuyub ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsi ka san abin da ke cikin kokon zuciyata da raina ban san abin da ke cikin naka ba in Allah ya ce ma fi nafsi shikenan sai ka yadda ikhbarun bi sifatillahi wa asma'ihi wa tamurru alaiha kama hiya kama taliqu bi kamar da ya cancance shi innaka anta allamul ghuyub kai ne mafi sanin duk abin da yake boye ma qultu lahum illa ma amartani bi ni dai kamar ya Allah ban face musu komai ba sai abin da ka umarce ni da shi ya Allah yau za a baje kolin gaskiya za ta yi halinta kai ka sani in na faɗa ka sani ya Allah in ban faɗa ba ka sani gani ga su kai ka san kuma wani duk wani ɓoyayyen abu duk inda yake ka sani ya Allah ba wanda isa ya ɓoye mai ka wani abu shi yasa ka ba abin da Allah bai sani tabaraka wa ta'ala har wasu ma shi da kake a zuciyarka Allah ya sani kana zaune a nan ne zaka wani hiran kake a zuciyarka Allah ya sani ni dai kam ma qultu lahum illa ma amartani bi Allah ni fa ban ce musu komai ba sai abin da ka umarce ni shi an ya'budu Allah rabbi wa rabbakum ku bauta wa Allah shine ubangiji na shine ubangijinku har a cikin littafin su ma yana cewa ni na zo ne akan isar da ku bauta wa Allah ubangiji na kuma ubangijinku har ana littafin su da turanci abu wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim Allah ina nan halarci tare da su lokacin ina dare ina cikin su falamma tawaffaitani kunta anta ar-raqib alayhi lokacin mutuwa ta da yayi Allah ka karɓi raina to kai ka san me suke aikatawa kai ka san kai ne mai kula da su wa anta ala kulli shay'in shahid kuma kai mai shaida ne akan kowane abu kana faɗakin ka sani kana nan ya Allah to ka gani wannan ghayatu tawadhu wal adab ma Allah ladabi ga Allah da kaskantar da kai saboda ka in tu'adhibhum fa innahum ibaduk Allah sun yi laifi in kai musu azaba bayan ka ne kuma sun cancanta da kai musu gargadi ka aiko da na faɗa musu sun yi taurin kai sun ki ko malami ne a makaranta ya karantar da kai yace ga inda zai jarrabawa ka je ka ce ni ba zan yi ba in ka zo me zai ba ka da kai zai ba haɗuwa za ka yi da kanka dan ba shi zai ka da kai ba ta da ka riga ka da kanka da kanka wannan shi ne ko yanzu wannan menene mai jan kunne ba ture da ya mota ya ce ka zuba fetur a nan ka ce Allah rabu da shi ya ce ga ruwa ga wurin fetur ka ce duk ba ruwa ba ne Allah kawai wani shakare kawai ku je ku zuba ruwa cikin can wuri sai ka tashi ta mutu tafi muka yi a wurin fetur ba za ta tashi ba in tu'azzibhum fa innahum ibaduk in ka zartar da su bayan ka ne ba zalunta su kai ba dan kai ba wala yazlimu rabbuka ahada Allah bai zalunci wa in taghfir lahum in kuma kaga dama ka gafarta musu ka ji wata ibara ta Qur'ani fa innaka antal azizul hakim ba dan gazawa bane ba dan ba za ka iya bane ba dan sun guje maka bane ba dan sun fi karfin ka bane sai dan kai buwayeye ne ka gagari kowa kuma kai gwani ne to da annabi sa wa yake ta magana tun tambayar da Allah ya yi annabi sa ki ta amsa ko قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم Allah ce to sai ku saurara yau rana ce da wato gaskiyar masu gaskiya take amfana su yau gaskiya mai hausa suke cewa za ta yi mai halinta za ta yi halinta
yawwa kuma ramin ƙarya dama ce ƙwararre ne za ka ji an ce ƙaryar mutum ta ƙare amma ba gaske shi ba to saboda haka yau ƙarya ta ƙare duk tsalle-tsallen da buge-buge da ihu da ake ce a ce kaza da ba kaza ba Allah ce haza yawmu yanfa'u as-sadiqina sidquhum lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada to na gare su aljanna nau'i daban-daban wanda ke korabe ke gudana a ƙarƙashin ta suna masu dauma cikin ta har abada ga wani ƙarin kuma wani ƙarin wata daraja radiyallahu anhum wa radu an Allah ya yarda da su duk wanda ya ce la ilaha illallah ya tsaya akan wannan kalma bai hada shi da komai ba fa wahhada Allah wa abadahu ya kaita Allah ya bauta masa to radiyallahu anhu Allah ya yarda da shi wa radu anhu su ma sun yarda da ladan da Allah ya ba su ذلك الفوز العظيم wannan shine babban rabo to Allah zai nuna buwayes da mulkinsa lillahi mulku samawati wal ardi wa ma fihin naga Allah mulkin samai da ƙasa da duk abin da ke cikin su wa ala kulli shay'in qadir kuma shi mai iko ne bisa dukkan komai dan haka ku zurfafa tunani yan uwa musulmi bayan Allah ku zurfafa tunani ku tsokaci ku duba dan a nisanci sabawa Allah a nisanci bid'a cikin addini a nisanci shirka a nisanci hada Allah da wani ka isu mana da la ilaha illallah ka isu da wannan hadhihi kalimatu tayyiba wannan kalma mai tsarki mai haske ta ishe ka la ilaha illallah huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا وما من إله إلا إله واحد بعون الله سيشي كبير سبحانه وتعالى أنواع مسلمين شو قبل باي النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا وتدب قبل موت قبنا لإلي وننسى متعلم كيركي kamar yadda nasara suka yi da annabi isa ya ce la tuquruni kama aqratin nasara isa ibn maryam karku dauke ni ku karku daga ni ku irin dagawan yadda nasara kirista suka yi annabi isa alayhi salatu wasalam dan tsaba so sai suka wuce da shi suka ce shi ba ma shi Allah ne ma فإنما أنا عبد الله يجي جهنم نباهم الله فقولوا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم فإنما أنا عبد نباوه لأن نباوه نا واتو الله كما نيمان زنسني الله قال من إيماني الله تبتد دمو أخي التوحيد الله ينسان تدمو قبل بالبدع الله يسألهم da yin shirka Allah ya tabbatar da digadiganmu mu da na zurriyarmu Allah ya tsare mana wannan kalma ta imani alkalimatu tayyiba kalimatu la ilaha illallah mu rayu a kanta mu cika kuma wato a kanta kuma ya tashe mu cikin ta Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana halin firgici da damuwa da muke ciki ko wasu al'umma duk inda suka samu kansu Allah tabaraka wa ta'ala Allah ya yi musu Allah ya yi mana masifa Allah ya yi mana bala'i Allah ya yi mana cutattaki Allah ya yi mana kunci Allah ya yi mana damuwa Allah ya yi mana talauci duk abin da ya fi karfin Allah ya mana maganinsa damuwar mu Allah ya yi mana bukatu muna alkhairi Allah ya biya mana Allah ya samu cika da imani Allah ya samu yin duniya lafiya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. I don't know how we can do it today, whether we'll be able to take the English translation, but I can paraphrase and recapitulate the main points because we have to do justice at least for one and then try to see whether we will be able to take the seventh segment
All praise is due to Allah, the only true Lord, the one whom all servants extend their complaints to Him subhanahu wa ta'ala for ease, for support, and for help. Tabarak.